taho tera kara mutuwa taho Kai! You be Muslim, you ta ba na mace ka ci kuturuma bara ubanka. Kai ma ka ci kuturuman bura ubanka. Dan bakin ciki. wanda dan shege Ana asiri. Sai ta miƙe gidan mai gangaliyan ce inna ƴan matan garinmu, samarin garinmu, ku zo nan. Ya ne, ƴan mata, akwai wanda kike jira na ga kin wani take a bakin hanya. To ya ake ciki ne, na ga kin je kin wani saka kayan maza ko wannan kayan kanin ki ne ki yawo. Na san ku yaran nan sai ku dinga sako kayan kannan ku na fito. Ta mana nan ba kyana. Wannan wani kuwa? To na ruwanki da wayata. Allah ki ban nan ban. Malam ne maka kala da yan irin ki ne? Ban gane ke ba irin mu bace ba. Mu to sai dama wasu mata suna da wani iri. Da Allah ki ta mana in zaki ta mana. Ba ki ba da nan ba kai. Wannan da ganin ki zaki so kuɗi. Na san matsalar kamar ƴan talakawa ku kuna son kuɗi. Dubu. A san gida son dubu ƴan talaka da dubu. Riƙe wannan na fi yanzu yanda na baki dubu ɗayan na a kin ban nan ba. Nan ba dai ba ta tsiyawa. A ci dariya mana kuma ki an baki dubu ki tsaya kira rawa. To ga ana asiri. Sai ki ta miƙe gidan mai gangaliyan ce inna lillahi wa inna ilaihi. ya kamata ki tsaya ki saurare ni ba na so zuciyarki kana zuga ki kina daukar fushi lokaci da kina iya ko ubangiji idan muka yi laifi yana yafe mana amma ce idan na miki laifi na tafi biya kamar wani soyayya kice fa ta jafa din nake wannan abu in ba na son ki babu yanda za a dinga biki ya kamata ki gane ta san ki nake in ba san ki nake ba babu yanda za a kina mace cikin gaban wahala irin haka sai bibiya ki nake dan Allah ya kamata ko da so ɗaya ne ki saurare ni ko da ƙarshe ne ki bani in ba kya so na ki gaya mun mana in daina wahalar da kaina soyayyan nan ni fa na san haka ne soyayya ba zan ɗora wa kaina ba ki tsaya ki fahimce ni mana ya kamata ki tsaya ki fahimce ni na gaji da Allah haba Kai dakata. dan Allah ki haƙuri ko da daman ƙarshe ne ki ƙara bani Wai so nawa zan gaya maka na ce kar ka ƙara kula mace ba ka Allah ji to me damuwan ka? soyayya kice ta sa nake bin ki in ba na son ki babu yanda Ka banni kawai ka je na baka da su ba shi kenan ba. Ka ga ba wani damar da zan ƙara baka. Na gaji da kai. Kai maye ne? Ka banni ma. Tanu mana An ji wala ku ya biyan accan. sannu waɗu miniyal da ne ta tanu mana Ki a mota.